spend a day in our lives with us. Yay! In kun ji murya kala biyu. Ba ni kadai bane. Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi. Ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi. Of course na ni mai daɗi. Ke ban kira ki fa don ki zo ki zage ni ba fa. Yau kuna ganin mu nan dagwas Sima ne take mana snap ga mu nan mun zo the living room sunan restaurant din ko ji. Wannan baya babbe mana sai muka canza. Yeah, sai muka zo wai. Behave yourself. Then sai muka zo wai zamu try. Bubbling tea ne mai yeah, zamu try. Bobati da ake ta hyping din shi ba ko da. Fatima what can Aisha ta gwada bobati. Wannan kan aka sa a baki ana cire ne a zo. Fatima ban ce ba ki zo ki embarrassing ina anan ba fa. No, kun gani fine babe. Ni one thing about me in naga mirror. Dole ne fa sai na yi gani nan ina ta fama da mirror selfie dina ba zan biye ma Fatima ba dan naga tana so ta opening yashi ina. No, but truly it's just overhyped. But we have so much fun with the games in the muka playing. It's really ga mun nan muna shirin playing games din ai. Yeah, wannan connect 4 ne 4 in a row. Zainab bata iya ba. Haka zaki ce? Ai connect 4 ana bari na da ita ba a je ko ina ba. Sai na faɗa. Gaskiya ne bata iya ba gaskiya. Mu muke ta ci. Nan ina sala. Yawwa ga Bobati ya zo. Bobati ya zo. Kawai ina jira in ji wani extraordinary abu. Kawai na jiwa. Dan zagaya ta Galaxy. Aiko. Ga pizza nan. Saboda ba za mu iya da wannan abun ba. Aisha ba su labarin experience ɗinki na Bobati. Guys, wannan Bobati din is overhyped. Ina sha ɗaya na ce what? Is this the same Bobati da mutane suke ta magana suna magana? Gaskiya sai a hankali. Ordering masu daɗin ba. Fatima, babu wani wanda zan yi ordering da zan ji daɗin shi. Nan Zainab ta yi failing. Dama. Who else? Ga inda tafi auki nan words. Words kam tana ta ci. Amma fa farkon words inda aka yi ni na ci. Farkon round inda aka yi. Gashi nan ni na ci. Na ba uku kuna yi. Farida ne dai kawai bata ci ba. Farida ta ci? Ta ci at some point ba ita bane last. In between ta ci. Yes. Ga mu nan mun gama selfie. Cheese. Bye. Bye din mene? Mun je mini sunan. Ba mu je gida ba ƙarya kike. Ani wacce ne a mota na buku. To mun je mini su Fatima bata je ba. Mun je mun dan siya abubuwa da ni da Zainab muka bar Fatima a mota. Lazy ass tana bacci.